muna ba su muna masu ba su haƙuri a bisa irin tarasin da muka yi, muka neme su don su zo su ba mu gudunmawa. Wannan mu muna sawa a zuciyarmu, kuma muna sawa a ranmu a matsayin wannan shine alkhairi a gare mu, kuma shine alkhairi a ƙasar mu, kuma shine alkhairi a jihar mu, kuma shine alkhairi ga mai girma gwamnan mu. Allah ya ba mu nasara. Muna godiya ga Allah matukar gaske a bisa wannan yanayi da muka tsinci kanmu, da kuma wannan lokaci da muka tsinci kanmu mare daɗi, sakamakon wasu 'yan matsaltsalu na cikin gida waɗanda muke tunanin sun dabaibaye wannan jam'iyyar, wanda idan ba hakan muka yi ba, mu dama kullum burinmu ba wai mun fito takara don neman kuɗi ba ne, ko don neman suna, ko don neman wata dama. Mu mun fito wannan takarar ne ba don komai ba sai don mu taimaki al'umma, mu taimaki jam'iyya, mu ba wa shugaban ƙasa gudunmawa, sannan kuma mu ba wa ƙasa gudunmawa baki ɗaya. Sannan janyewar mu takara mu muna ganin kamar ita ce maslaha, sakamakon irin gudunmawa da dubban mabiya waɗanda muke da su a wannan yanki na shiyar tsakiyar Kaduna. Misali, duk da haka idan har masoyi ko kuma in ce mabiyi ya ga mun aiwatar da wannan, ai dole zai tuntube mu, kuma in ya tuntube mu zai ga menene dalilin da ya sa muka yi hakan, wanda kuma hakan mun samu zama ne da jagorori na wannan jam'iyya, da kuma jagorori na siyasa a cikin wannan yanki namu na tsakiyar Kaduna, da kuma jagorori waɗanda su dama su ne suka kira mu don mu yi takarar, wanda kuma mun amsa kiran su, sai ana gobe zaben sannan muka yi janye daga cikin wannan takara wadda muke da kuduri na yi, wanda kuma muna tunanin hakan shine alkhairi a gare mu da al'ummar baki ɗaya. Duk wanda ya kalle mu, ko kuma in ce ya kalle mai gidana ambassador Yarima Usman Shatima, ya san cewa in dai dan kuɗi ne yayi wannan takarar, da ba ma wanda zai iya daukar wani kuɗi wanda zai ishe shi ya bashi. Misali, ni ina zuwa ofishin Yarima Shatima Usman, ina ganin irin kungiyoyi waɗanda ake ganawa da su, ina ganin irin individual mutane ɗaiɗaiku waɗanda suke zuwa ana irin tattaunawa da su, ina ganin irin gudunmawa da abubuwan alkhairi wanda ambassador Yarima Shatima Usman yake yi, wanda in aka ce za a biya shi, ina mai tabbatar maka da ɗan jarida, in naira biliyan 1 aka ba ambassador Yarima Usman Shatima, mun kashe ta a cikin wata 6 da muka yi, muna tara mutane, muna kuma neman mutane, muna kuma bawa mutane gudunmawa. Mun kashe naira sama da naira biliyan 1 a cikin wata 6 na iya mutanen da muka rike. Ban ko tunanin akwai wani dan takara a tsakiyar Kaduna, walau daga tsagin jam'iyyar mai ci da kuma waɗanda suke neman takara, waɗanda za su iya bada wannan kuɗin don mu janye masu. Kuma kai da ka kalle mu ka san mu ba mu da yunwa, masu sana'a ne, kuma mu masu dukiya ne, masu kuɗi. Mun fito takarar ne don mun isa, kuma mun janye ne saboda muna ganin ita ce maslahar jam'iyyar, ita ce kuma ci gaban yankin tsakiyar Kaduna, kuma ita ce maslahar mu da mai girma gwamna. Ban ce dama ni ba zan yi APC ba, cewa ne ni ba zan yi kamar Shehu Sani ba, kuma ba wai na ce ba zan yi kamar Shehu Sani ba ne sai domin ban gamsu da manufofinsa a irin kudirinsa na tsakiyar abin da ya tsaya a tsakiyar Kaduna ba, kafin a zauna da mu samu daidaito kenan. Wanda mun fahimci juna da shi, kuma za mu ba shi gudunmawa 100% a bisa wannan takara wadda ya fito zai yi. Muna mai fatan alkhairi, muna mai fatan nasara, kuma muna fatan zai ba da gudunmawa a yankin tsakiyar Kaduna.